Assalamu alaikum warahmatullah. Pioneers barkanmu da wannan lokaci. Shin ko menene Pi Art Network da Pi Network suka kawo? Ya yake aiki? Me manufar kawo su a Pi Network? So duka zamu ji a cikin wannan bidiyo. So Pi Art Network kamar yadda muka sani, idan muka shigo wani lokacin cikin application ɗin Pi domin mu yi mining, za mu ga cewa sun kawo mana wani talle wadda he mun jira bayan waɗansu sakanni kafin ya bamu dama mu danna mining, ko kuma he mun danna back, ko kuma mun zo sama wurin cancel mun taɓa kafin yayi allowing ɗinmu mu iya danna mining. Ko kuma ba shi ba, idan muka shiga shafuka irin blogs, haka za mu gani cewa tallika suna fitowa. So wannan tallan su ake kira da art. So haka zalika su ma Pi Network sun kawo wannan utility ta yadda za su ba wa advertisers, masu ba da tallulluka dama, ta hanyar amfani da application na Pi ecosystem, so su biya da Pi cryptocurrency domin a sanya musu talle. Mataki-mataki yadda yake aiki shine, abu na farko akwai abin da ake cewa ad placement and payment. So advertisers masu ba da talle suna da buƙatan suna da Pi coins. So za su zo wannan da Pi coins ɗin su biya talle, za a ɗora musu a cikin manhajoji da yake cikin Pi ecosystem, kamar Pi browser, kamar Pi mining application da dai sauransu. Ta yadda kafin nan a da, kafin a kawo wannan update ɗin, ana iya biyan USDT ma'ana dollar domin a ɗaura wannan tallan. So yanzu Pi Network ta kawo sabon tsari ta yadda za a iya biyan wannan Pi coins ɗin domin a ɗaura talle a cikin open network launch. Abu na biyu shine revenue distribution. So akwai wani kaso daga cikin Pi Network da advertisers ɗin suka biya, so za a kasafta shi tsakanin application developers wanda suka yi hosting ɗin wannan ad ɗin, da kuma wani tagomashi daga ciki za a ba wa developers wanda suka samar da ingantaccen qualitative manhajar da aka gudanar da wannan ad ɗin. Abu na gaba shine SDK integration. So shi Pi Art Network ɗin an alaƙanta shi ta hanyar SDK ta yadda zai ba wa community developers dama su sanya ad ɗin a cikin manhajar cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Sa'annan abu na gaba shine user benefit. So shi wannan ad ɗin an shirya shi ne ta yadda user za su amfana ta hanya daban-daban da kuma taimakawa community developers. So wannan developers ɗin za su amfana financially ta yadda za su na samun kuɗaɗe ta ɓangaren art, wadda kuma zai ƙara taimaka musu domin su na application ingantattu wadda they are quality and engagement. So kuma pioneers, idan kuna da wani kasuwanci da kuke yin shi online ne ko offline, za ku iya zuwa ku yi creating ɗin content video domin ku ɗaura shi ta yadda mutane millions of pioneers za su kalla. Idan suka kalla, probably za ku iya samun waɗansu daga ciki da suke interesting akan wannan kasuwanci naku da kuke yi. So kun ga za ku haɓa kasuwancinku, za ku samu number of ƙarin kuɗaɗen shiga, ƙarin sales da yawa. So wannan yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya yi participating a ciki. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.